as life goes on, I'm starting to learn more and more about responsibility. And I realize that everything I do is affecting the people around me. Malam me shago? Malam gaye ya kai ni. Duba min indomie da Allah. Akwai cherry? Malam baka da cherry. Ka faɗi min ainihin abin da kake so. Na dauko kana da taliya dangote? Okay, taliya dangote. Taliya dangote. Kai bai shi duba min sabulu gif. Yalla duba min cherry da ba. Sabulu gif. Duba min sabulu gif. Because ga wani madara can mai kwakwa. To, gashi Malam kai ina ga shagon nan naka ba komai kawai. Ba komai tun da ni na dauki kai sai ka kura ubani. Sai an jima. Barka kai daidai yau. Kai zai shafanta. Lalle bari mu fara aiki da fanta. Baba, me ka samu wani ne? Ai wani su kayayyaki ne nan da zai dan samu nan. Ka san gari yayi gari. To mai za ci da ni yayi. Bariya ta Ba za ka ci da ni ba, abokin ka ne ba. Wa? Isko ne ba. Waye isko? Baka san shi ba? Ai wannan ba ko ma waye ne ai. Baba ka kalla ba isko ne ba. Waye wani isko? Ku dauko min dan iska. Garin kwaki gongoni uku ku dauko min dan iska. Ku ci uwar shi anya.